Kamar yadda kuke gani, wannan shine FCC application, wanda wannan shine cikin group namu wanda muke samun wato crazy money a ciki. Wato wannan shine group namu wanda mutane da yawa a ciki wato suna ta posting wato kuɗaɗen da suke samu a cikin shi wannan application din na FCC wato application, wato investment site ne wanda za ku ga daily kullum muna posting duk abubuwan da suka shafi a wato wannan a wato FCC din. Kamar yadda kuke gani, ga wani yayi withdrawal, gashi nan mutane suna ta withdrawal din kuɗaɗe a cikin shi wannan FCC din. So a cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda na yi withdrawal a cikin shi FCC application, wanda kwana 4 da ya wuce na kawo muku bidiyo full wato a ciki, tun daga kan yadda za ka yi register da yadda app in yake da yadda za ka yi investment da komai da komai duk na muku bayani. Shi ma zan ajiye maka link a ƙasan description kamar yadda aka saba. Ka shiga ka taɓa link ɗin, daga link register ka shiga ka yi register, ka zo ka yi join ɗin wato group namu na WhatsApp wanda a nan muke daily posting akan duk abin da ya shafi FCC application. So kar ka bari a barka a baya, mu shiga cikin bidiyon. Idan yau ne farkon zuwan ka channel nawa, ka danna mun subscribing, ka danna mun liking, wato ka danna mun liking, ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kamar da kuke gani, gashi nan wannan shine bidiyon namu wanda muka yi akan FCC. Wato duk wani bayani na tsaya na muku bayani daki a cikinsa. So kai tsaye sai ka taba a kai. So bayan ka taba a kai, wato za ka zo ka taba inda ka sa maka mo din nan a nan wajen kamar da kuke gani. So bayan ka taba a nan, za ka zo ka taba mo again. So a nan da ka samu linkin wato linkin registration kamar da kuke gani, gashi nan. Sannan kuma da ku ga linkin WhatsApp group wanda muka yi creating, ga kuma WhatsApp channel namu. So duk ku shiga ku yi joining. Wato muna sauke update akan abin da ya shafi harkar samun kuɗi a cikin shi wannan group namu. Sannan wannan group na FCC wato na buɗe mana sabo ne wanda zamu ringa proving in cewa wannan app ne legit ne kuma yana da kyau. Wato duk abin da ake da a ringa gani a ciki komai da komai. So mu shiga muku bayani. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ɗayan account ɗina, wannan shine fiskan FCC application. So bayan ya kawo ku wannan kan dashboard ɗin, da ka zo ka taba inda ka sa maka asset. So da mu taba kan asset, da ku ga wannan account ɗin ina da wato $10 a ciki, sannan kuma na yi withdrawal ne $11. So wannan $10 ɗin shine capital ɗin da na sa, sannan wannan $11 ɗin shine profit ɗin da na samu a ciki da wannan $10 ɗin. Kamar yadda kuke gani, na withdraw profit ɗina, ga kuma capital ɗina yana nan a ciki, ba abin da ya same shi. Okay, so kamar da kuke gani, jiya na yi placing withdrawal da misalin karfe 2. Su ka'idan wannan platform ɗin karfe 2 na rana ake withdrawal zuwa karfe 4 daidai, shine time ɗin withdrawal nasu. So kamar da kuke gani, taba kan withdrawal, za ku ga cewa gashi nan na yi withdrawal wato na $11 kamar yadda kuke gani. So wannan shine yadda ake withdrawal. Kai tsaye in ka kai minimum withdrawal, ka zo kan home, sai ka zo ka taba inda ka sa maka withdrawal kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taba kan wannan dashin. Za ku ga cewa gashi nan yana processing. So after 48 hours wato kuɗin ka zai sauka a cikin Bybit ɗinka successfully. Wannan shine withdrawal ɗin da na yi wato jiya da misalin karfe 2:11 na rana. So duk wani bayani na muku a cikin wannan platform, nan ajiye muku linkin bidiyon a ƙasan wannan bidiyon. Kana taba kan sunan bidiyon da kake kallo, da ka ga linkin wannan bidiyon, cikakken bayani sai ka shiga ka ga bidiyon kamar yadda kuke gani. So wannan shine ake withdraw. Wannan platform ɗin wato legit ne, kamar yadda na gwada muku a farko. Akwai group namu wanda muke posting, in mutum ya yi withdrawal zai yi screenshot, ga shi ga proof kuma ga deposit ga waye da sauransu. So duka muna conversation a cikin group din. So kar ka saki a baka labari, ka shiga kai joining. Bai ka yi joining, ga number na akan home screen kana gani, ka dauka kamar magana ta WhatsApp, ni kuma dan adin ɗinka a cikin group insha Allah. So duk wani ƙarin bayani mu haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba. Mun gode.